Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Bashir Laden. A bayani na yau insha Allah shi ma ba wani dogon bayani na ba. Bayani ne ɗan takaitacce akan yadda za ka tsayar da dukkan tallace-tallace da suke akan Xender. Ma'ana wani lokaci za ka ga ka shiga wajen Xender don ka tura wani abu, ko ka tura bidiyo ko audio ko kuma wani picture haka, sai ka ga wasu tallace-tallace suna shigowa ciki. To a gaskiya yadda za ka yi ka tsayar da tallace-tallacen abu ne mai sauƙi, sai dai in baka sani ba. Kada ka manta da idan yau ne farkon zuwanka wannan channel tawa, da ka danna alamar subscribe ka kuma danna alamar ƙararrawa. Sa'annan idan bidiyon nawa ya burge ka, ka kuma yi min like, ka yi comment, ka kuma yi sharing. Ka danna, na gode. Za mu shiga cikin bidiyon. Insha Allah abin da ya kamata ka yi na farko shine ka shiga cikin Xender ɗin. Idan ka shiga Xender, za ka ga abin da nake ma magana. Ma'ana ka shiga Xender ka ga abin da nake magana a kai ne. Ga abin da nake magana a kai ne, kaga ta nuna make your day. Ma'ana dai wasu talla ne ake kafin Xender ka ta buɗe. Yanda za ka yi ka tsayar da abin shine, bari na dawo baya. Sai ka dawo ka ɗauko wannan application cikin Play Store. Ba cikin Play Store ake ɗauko shi ba. Wannan application mai suna Loki Patcher. Ana ɗauko application ɗin ne a cikin Opera ko UC browser. Idan ka ɗauko application ɗin, ka buɗe shi, kai installing, ka buɗe, to insha Allah za ka yi aiki da shi yadda ya kamata. Sai ka danna, idan ka ɗauko shi ya buɗe, ga abin fuskar da zai kawo manan. Idan ya kama wannan fuska, to kana son ka yi amfani da Xender ne, ka tsayar da dukkan tallace-tallace da ke akan Xender ka. Sai ka yi ta scrolling up, ka yi ta bincikawa, ka bincika, za ka cimma Xender ga ta nan. Idan ka danna ta, kaga ga wasu ‘yan alamu nan guda 1, 2, 3, 4, 5, 6. To sai ka danna na uku. Ka kirga 1, 2, 3, sai ka danna. Kaga ya kai ka wani waje, create modify app, sai ka danna. Ga wasu zaɓuɓɓuka nan dai har yanzu 1, 2, 3, 4, 5, 6. To sai ka ɗauki na biyu wanda yake da alamar makulli da cancel, sai ka danna. Wa'annan duk cike-ciken da ka gani daga gan ka basu haka nan, sai ka danna rebuild the app, sai ka jira. Ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba. Yana gyara ma ne, dukkan tallace-tallacen da ke ciki yana cire su ne. Xender ka za ta dawo normal duk lokacin da ka je turawa, ba wani tallar zai shigo ka. Har yanzu dai ina ƙara roƙonka, kar idan yau ne farkon shigowa ka wannan channel tawa, to ka danna alamar subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa. Idan kuma bidiyon nawa ya burge ka, ka yi like, ka yi comment da sharing. Ka jira. Zan aje muku link ɗin inda za ku ɗauko wannan application ɗin a description ɗina, akan description ɗina. Insha Allah zan aje muku shi.
sai ka danna go to file. Kaga ya baka zaɓi 1, 2, 3, 4, 5. Sai ka danna zaɓi na 2. Uninstall and install, wato zai cire shi kuma zai sake mayar ma da shi. Sai ka ce eh kana da buƙatan haka. Sai ka danna OK. Sai ka sake danna install. Sai ka buɗe Xender ɗin. Sai ka bata dama. Yanzu ga Xender ta buɗe ba tare da dukkan waɗancan tallace-tallace ba. Sai ka sake komawa don ka tabbatar da cewa aikinka ya yi. Koma ka buɗe Xender. Ana sai ka taɓa gashi. Kaga waccan talla gaba ɗaya ta wuce. Insha Allah kuma ba wata talla za ta sake shigo ma akan Xender. Ba kuma Xender ba, dukkan wani application wanda ka ga idan ka shiga, ko Opera ce ko Facebook, dukkan wani application da ka shiga yana kawo ma wasu tallace-tallace, to hanyar da za ka bi ka magance wannan matsalar talla kenan. Ƙarshen wannan bidiyon kenan. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka ko kuma ka manta baka danna alamar subscribe ba, to ka ɗan yi ƙasa ka danna alamar subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa. Idan kuma bidiyon nawa ya burge ka, ka yi like, ka kuma yi comment da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Na gode. Liken ɗinku da comment shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa mu fitar da sababbin bidiyo. Wani farkon zuwanka wannan channel tawa, kada ka manta da ka danna